Amina, na taɓa cewa zan neme ki na iskanci. Amina, me yasa kika yi min sharri? A'a, sharrin shedan ku na kwaya wanne daga ciki? Har da na kwaya. Me na miki? Me na miki? Baki taɓa mun komai ba. Why ne kika zaba? Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. Shi yasa ni tun kike haƙuri. Ki yafe mu. Sunana da kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah ba sai kin kira sunana ba, Amina. Na taɓa yi miki wani abu ne da ba daidai ba. Na taɓa cutanki. Ranar da kika zo gidana, Amina, kika ce mini idan kina kwanciya da namiji sai kin tuna ni kafin ki kawo. Me na ce miki? Ina ce miki na uku. Ni na mace ne. Me na ce miki? Ya ce mun ni na mace ne bai kamata. Why kika yi min sharri? Why kika yi min sharri? Malam Bello, bai na wata taxi ba. Ni ina zuwa ustaz. Ina zuwa karanta daga nan. Karanta. How are you? Dan Allah ka daga murya. Salam, big sis, how are you? Hope you're good. Please, if you're less busy, I would like to see you, please. So, alaikum assalam. Yana dukanta. Sai na da ke ta. Ustaziya. Ai ni ya ba zan hana ki hukunci ba, tsaya mana. Ni da ma da magana da ke kiki. Karanta mu. Ni zan yi magana da ke kiki ustaziya. To shikenan, ni ba na bukatar ka karanta. Ina zuwa. Karanta. Ita da kanka za ta karanta. Ba na so kina Ustaz, ne. Ba ni. Zan ba ta ne ta karanta da kanta. Ba ni ne in karanta. Karanta chat ɗina da ke. Daga hannuna. Daga hannuna. Ba ni in karanta. Daga hannuna. Ba ni. Ya ustaz ka kyale ni. Ustaz ya hakuri. Ustaz ka kyale ni, karanta daga nan. Nan za ki karanta. Karanta! Ba ni chat. Ustaz, sai ta karanta. Tsaya mana. Wallahi sai ta karanta. Na sani. Karanta! Ba ni karanta. Karanta yanzu. Dan Allah ga annabi ka kyale ni. Karanta. Ustaz ya ni da Zan nuna miki na haifi. Karanta text din nan. Karanta Amina. Amina jangu text do. Jama'a, this is text da nayi da Amina. This is text da nayi da Amina. Idan na cuci yarinyan nan, kada rabbiye ban abin da nake nema duniya da lahira. Ustaz ya bani. Wannan abun